Din Najeriya ɗan adawa na gaskiya shine Atiku Abubakar. Fagen siyasa fage ne na faɗa albarkacin baki. Ku biyo mu domin ganin yadda ake baje kolin faɗa albarkacin baki ba tare da cin mutunci ba. Na farko ita kanta jam'iyyar NDC ɗin ta Tinubu ce. ADC ita ce ba ta Tinubu ba. Din Najeriya ɗan adawa na gaskiya shine Atiku Abubakar. Domin shi tsaye dage. Amma NDC ta Tinubu ce. Ai sharhi nake maka. NDC ta mai girma shugaban kasa Tinubu ce. So da Peter Obi da Kwankwaso dukkanin su Tinubu za su yi wa aiki. Ina dalili. Inda abin gaskiya ne adawar za a yi a Najeriya. Adawar za a yi lokacin da Kwankwaso da Atiku da Peter Obi da suka haɗe waje ɗaya. Tabbas muna shayi. Tabbas amma daga baya yanzu da suka rabu wala ba ma shayinsu. Dalili kuwa kamar yadda ka faɗa Atiku mai girma Atiku Abubakar ya zo na biyu a zaben da ya gabata. Peter Obi ya zo na uku. Sanata Rabi Musa Kwankwaso ya zo na hudu. To sai suka haɗe wannan ƙuri wanda kuma a wancan lokaci da Sanata Rabi Musa Kwankwaso ya haɗe da Atiku Peter Obi da ya ci yankin Inyamurai. Wannan ƙuri'a miliyan 1 ta Kwankwaso da Isamu duk da sun yayyanke mana don ya samu ƙuri'a ta fa haka. Wallahi ta fa haka. Wallahi ta malam. Mu akan Kwankwaso ba za mu taɓa yi wa Kwankwaso ƙarya ba saboda ya taimake mu mai gidanmu ne mai gidan iyayen gidanmu ne. Wallahi ƙuri'a Kwankwaso ta fi miliyan 1 yanke ta akai da an ɗora wa Atiku ya kada mai girma shugaban ƙasa a lokacin. To yanzu lokacin da suka haɗe idan da mun shiga zaben a haka kada mu za su. Amma saboda mai girma shugaban ƙasa he is a far-sighted leader. Allah, he is a far-sighted leader. Kawai sai dabara ya shiga cikinsu ta ƙarƙashin ƙasa muka farraka su. Yanzu da Peter Obi da Kwankwaso sun fita. To kaga Peter Obi ya ɗauko ƙuri'a Inyamurai tana nan da ma a dunkula take tasu ce. Sanata Rabi Musa Kwankwaso yar ga ba zai ci Kano ba yanzu saboda ba shine a takarar shugaban ƙasa ba. Da shine a takarar shugaban ƙasa duk wanda ya ce maka Kwankwaso ba zai ci Kano ba ƙarya yake sai ya ci. Wallahi yan Kano suna da kishirwar a tsaye da nasu takarar shugaban ƙasa. Dukkanin ma duk wanda ya ce da kai a lokacin ba zai Kwankwaso ba ƙarya yake. Ina kai ka ƙarya yake yi. Duk ɗan Kano in aka tsaye da Kwankwaso sai ya zaɓe shi da ɗan Jigawa in ya ce da kawai ba zai zaɓa Kwankwaso ba ƙarya yake wallahi har mu inda Kwankwaso ne a takarar shugaban ƙasa in muka ce ba za mu yi ba ƙarya muke yi. Amma me ya faru yanzu to yanzu ƴan ƙuri'a tasa da zai samu sai kawai Peter Obi ita. Shi kuma Atiku dama ba cin arewa yake ba 'yan% yake samu na kuma ba shi da ƙuri'a Yarabawa amma mai girma shugaban ƙasa yanzu yana da